A wannan shine ainihin abin da ya faru, kamar yadda na faɗa muku. Suna so kaman in ɗauka kamar abin bai faru ba. Yanzu haka an sauya wa Khalifa mota, sannan kuma suna so su ɓatar da waccan wadda abin ya faru da ita. Amma kuma ina da hoton motar, sannan kuma ina da hoton lambar motar. Ka tabbata kana da hotunan? Na tabbata ina da su. Good. Gaskiya ne, iya waɗannan ma sun ishe mu evidence. Duk da dai za mu iya buƙatar wasu idan hakan ya taso. Jafar, na yaba da ƙoƙarin kan matuƙa. Wannan shi ne amintaka ta gari. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin, na gode Allah. Abokina, ka yi haƙuri. Zan iya sadaukar da komai a kanka domin ka sami 'yanci da farin ciki. Na gode sosai, Jafar. Na gode. Jafar, Allah ya biya ka abin da kai mini. Ya haƙuri, kar ka damu. Jafar, muna so za ka biyo mu kotu a ranar zamanta na farko, domin ka zama shaidanmu na farko a wannan shari'a. Duba da yadda ba mu da wani abin dogaro sama da kai. Ba komai barista. To, alhamdulillah. To a samun kwan mana ko kin ije mu sirikina ne ya zo ya ci. Daidai ya ishe ki duk cin. Barin ci abincin 'yan mata in ji ko akwai daɗi. Masha Allah. Na iya? Ai tun da ni na haife ki kin san dai ai ba za ki iya girki ba. Yaban kai. Mama, don Allah ba ki da wani ɗan uwa ko wani wanda kika san zai iya sawa a yi belin Balarabe? Wallahi ban san kowa ba, Rablat. Da ma lokacin da mahaifinki yake da rai ne. Shi ne ya san mutane domin shi ya iya shige-shige. Da shi ne zai sa Allah ma ya taimaka a samu wanda zai sa a yi belin shi. Allah sarki Abbana. Allah ya ji kansa. Amin ya Allah.
Domin lokacin da mahaifinki yake da rai a ƙauyensa an taɓa ba shi shugaban ƙaramar hukuma na siyasa. Kin ga da yana da rai to shine zai ɗan taimaka a samu a fitar da shi. Kuma baki da wani contact na abokanansa na wancan lokacin? Wallahi Rablat ba ni da su. To ko ina da su ma a yanzu gabaki ɗayansu sun kwanta dama. Abin kan ba daɗi gaskiya wallahi na tausaya mishi ne kan kaina. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah bai. Yawa barka da zuwa. Barka da aiki. Yawa sun yi aiki. Alhamdulillah. To masha Allah. Yawa ofisa, zo ku je da wannan bawan Allah. Za ku je ku taho da wani suspect. Ka gane? Bari in yi booking. Ku sauri ku je ku dawo. Gashi nan ku je. Yawa. Da Allah wajen zo akan batun belin yaron nan ne Balarabe. Wannan batun naku na da wuya sha'ani dakta. Musamman da aka yi rashin sa'a oga bai ƙaraso ba. To zai labai babu abin da za a iya yi ne. Wallahi wato iyayen yaron nan ne suna cikin wani hali. Ko kyakkyawan bacci ba sa iyawa. Shi kaɗai ne yaron da suke da shi ya labai ya kamata a taimaka a yi wani abu. To, sai dai ku ɗan jira mu gani idan ya ƙaraso. In ya so sai ka shiga ka same shi a ofis sai ku yi magana. Fi sabilillahi sai yaushe talaka zai fara samun adalci. Wanda yake sannan kun san sai na can kwanta da iyayensa ya shiga inda yake so ya fita inda yake so. Sai wanda bai ji ba bai gani ba za ku kawo shi ku kulle shi. Hatta iyayen yarinyar nan sun tabbatar da cewa sun amince ba shi ne yake sannan ba. Amma saboda rashin adalci irin naku da ƙin gaskiya kun kasa bambance gaskiya da ƙarya. Ki da Allah ki iya bakinki. Ki sani a gaban hukuma kike fa. Za ki ringa faɗan irin waɗannan lafazin? Wayyo cikina, wayyo, la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo cikina, wayyo cikina, wayyo, wayyo cikina, wayyo Allah. Sa wannan ne tun da yana yi cikin sana ciwo. Cikina, cikina, wayyo Allah na, wayyo cikina, wayyo, wayyo Allah, wayyo cikina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah. Ke ku ki daina haka. Yalaɓai. Wannan suspect ɗin namu ne bayi da lafiya. Yana ta wani cikinsa. To me kake jira? Me kake jira? Ka ɗauki ki mana ka je ka buɗe shi. Wani ne? Ni murya nake ji kamar Balarabe ko? Cikina, wayyo Allah na, wayyo cikina, wayyo Allah. Cikina, cikina, wayyo Allah na. Kamishi. Wayyo, wayyo Allah na, wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Hoto, hankali, sanu. Sanu. Wayyo Allah, wayyo Allah na, wayyo Allah na, wayyo cikina, wayyo cikina. Sanu tashi. Tashi sanu. Sanu. Subhanallah. Me ke damunsa ne? Cikinsa yake ta Cikinsa? Eh. Okay. Ina zuwa. Ai, you are medical doctor ba? Yes. To ku je da shi. Ku je da shi ka samu officers namu mutum biyu available sai ku je sai su je asibiti. Yau, da Allah ku Tashi. Gafara. Ba da hanya. Kuma Allah. Subhanallah. Ka haɗa shi da officers guda biyu. Bari zan yi bukin nasu.
Kakka damu dakta, yanayin aikin namu ne a haka. Dakta ya jikin nasa? Kada ki ɗaga hankalinki. Cikinsa da sauƙi. Yanzu haka ma dai ya samu bacci ne. Alhamdulillah. Yanzu ya za a shiga albansa. Tun ɗazu wannan ya hana. To, kin ga already na riga na gaya miki cewa ya samu bacci. Ke dai abin da ya kamata yanzu ki yi, ki koma gida ki gaya su baba. Ki gaya musu halin da yake ciki, amma ba wani abu ne na tashin hankali. Kin gane? Barista. Wanne tabbaci za ka bani a kan kes ɗin yaron nan Halifa? Abin da ya sa shi ne, duk wani report da yake hannun 'yan sanda, mu yake goyon baya ba wancan ɓangaren ba. Kuma muna da iko da duk wani sakamako da yake da ba. Kuma muna da iko da duk wata hujja da take hannun 'yan sanda a lokacin nan. Don haka, wannan ba zai taɓa zame mana matsala ba ranka daɗe. Na gane barista. Amma abin da nake so da kai, kai iyakacin ƙoƙari, kai iyakacin iyawarka a kan yaran nan ya kubuta. Don na mai tabbatar maka ba ni kaina ba, har Ishaku. Hajiya ta ce mutuƙar yaron nan bai fito ba, ba za ta taɓa yafe mana ba. Insha Allah ranka daɗe, zan yi iyayina, kuma zan yi amfani da duk wata dabara da ƙwarewa da Allah ya min wajen ganin cewa ka yi wannan kes. Insha Allah sai ka cika alƙawarin da ka ɗauka akan Halifa. Ok. Na gode barista. Kuma ranka daɗe, wannan magana da nake faɗa ma, ka ɗauke ta a matsayin alƙawari. Kuma insha Allah zan cika maka alƙawarin nan. Kwantar da hankalin ka ranka shi daɗe. Na gane barista. Na gode ƙwarai. Ba kuma ranka daɗe. Ina da godiya. Tabbas, dukkan mai rai mamaci ne. Mu gode wa Allah da ya ba mu Hanifa. Mu gode wa Allah da ya karɓi Hanifa. Ina ofis. Na kasa zama a ofis saboda ina tunanin wannan halin kike ciki. Me yasa ba za mu yadda da kaddara ba? Me yasa ba za mu yadda da kaddara ba? Ki haƙuri. Allah na tare da masu haƙuri. Kuma Allah da ya ba mu Hanifa, insha Allah, zai ba mu wasu. Allah ya ba mu haƙuri da juriyar rashin da muka yi. Mun rasa so muka rasa. Hanifa so ce, mun rasa so. To amma alhamdulillah bi ni'matil Islam. Ki kwantar da hankalinki.
Hanifa is in good hands. Ki haƙuri. Ga Hanifa tana gashi. Allah ya jaddada rahama ga Hanifa da iyayenmu. Allah ya sa namu lokacin ya mu cika da imani. Amin. Ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri. Zo ki zauna. Zo. Ki haƙuri. Zo. Zo nan. Zauna. Yarinyar nan har wannan lokacin a ce bata dawo gidan nan ba? Taɓe ta. Za ta same ni a cikin gidan nan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ke Rablet, wata irin shashashen yarinya ce. Daga bari ki je ki duba yaron nan yanzu nan ki je ki dawo don kin san cewa ke ni ke jira shine sai wannan lokacin za ki dawo cikin gidan nan? Mama tun da kika ga ban dawo ba kin san ai ba lafiya ba. Koma menene aikin san na gaya miki cewa maza ki je ki da zan aike ki gidan Hajiya Binta ki kai mata sako ko? Balarabe ne bai da lafiya a cikin sel ɗin bayan na isa station ɗin. Rashin lafiya kuma? Wani irin rashin lafiya kuma? Cikinsa ne yake zafi sai numfashinsa yake ɗaukewa. Allah sarki yaron nan akwai rashin sabon wajen nan. Wannan yaro yana ganin abubuwa iri-iri. To amma dai yana can ɗin koko an kai shi asibiti. Mun kai shi asibiti. An kwantar da shi. Allah sarki. Ya kamata gobe mu je mu duba shi. Kayya. Umma ai ko mun je ba za ki samu ganinsa ba. Ni ma da muka kai shi asibiti tare. Farar 'yan sandan nan suka hana na shiga wajensa. Haba Rablet. Duk irin rayuwar da muka yi da ke ai ya kamata a ce kin koyi abubuwa daga gurina. Yanzu da kin jajirce ai da za a bar ki shige domin ki je ki gan shi. To yanzu maza ki shiga ciki ki je ki wanka ki zauna ki ci abinci ki kwanta. Gobe Allah ya kai mu sai mu shirya mu je mu duba shi. To. Sarki. Wallahi tausayin yaron nan har ya kama ni. Barista. Assalamu alaikum. Na gajiya. Lafiya ka zo da sassafe haka? To kusan dai lafiyar kenan. Wato wani abu ne ya faru. Wanda kuma na samu masaniyarsa sai na ga yana da kyau kai ma a ce ka sani. Na'am. Wato Yawwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Officer. Bawa sannun ku da Yawwa sanne ina gajiya. Nan ne aka kwantar da Balarabe? nan ne. Alhamdulillah. Dama mun zo ganin sa ne. Ina babu ai babu damuwa hakan gaskiya. Kamar yaya babu dama? Saboda me yaro, mu fa iyayensa ne. Ƙwarai kuwa. Saboda tsaro baba. Abincin da kuka kawo masa za ku iya ɗanɗanawa sai ku miƙa a miƙa masa ciki. Abincin? Sai mun ɗanɗana? Ikon Allah. Ba yaro, ka bar mu shiga mu duba shi mana. Mu duba jikin wannan yaron. Babu daman yin hakan gaskiya. Saboda me? Sannun ku da zuwa. Yawwa sannun ku Barista. Lafiya lau sannun ku da zuwa. Sunana Barista Kamal. Okay. Lauyan Balaraba Tukur wanda yake kwance a cikin wannan ɗakin. Ina son ganawa da shi ba tare da wani bata lokaci ba.
Me ka ki waje na? Yau ke ce kika tako daga kafarki har inda nake? Ina girman kan naki yake? Zuwa ne in faɗa maka akwai Allah. Dama akwai Allah mana. Amma me ne miki kike ga mu wannan maganar? Ba ni kaimawa ba, amma daidai yake da ni kaimawa. Rage min hanyar da kai kwanaki zuwa police station. To gurin Balarabe na je, wannan bawan Allah da ka aikata laifi aka laƙaba masa ake tumarsa da laifin kisa. Ashe kin san shi? Me alaƙar ki da shi? Wannan bata taso ba, amma ina so ka sani Allah baya barin zalunci. Kai da ka aikata laifin ga ka a cikin gidanku, ka sa kafa ka fita inda kake so ka dawo a san da ka ga dama, amma shi ka bar shi a cikin halin ƙaniƙayi. Biki amsa min tambayar da na yi miki ba. Me alaƙar ki da shi? Tsakanina da shi ya wuce alaƙa. Menene haɗin ki da shi to? Sansa nake yi. Ki ce Allah ne ya taimake ni da aka kama shi. Tunda ni ma son ki nake. Anyway, ki je za mu yi wannan maganar da ke wani lokaci. Yanzu sauri nake yi zan fita. Ya ƙarfin jikin naka? Alhamdulillah barista. Jikina da sauki. Barista. Wannan hannun da suka daure. Shi kaɗai ne ke damuna yanzu. Saboda abin yana min ciwo sosai a hannuna. Ba matsala. Kafin mu tafi zan yi magana da su. Duk da dai sha'anin aikinsu ne a haka. Na gode sosai barista. Akwai tambayar da nake so ne maka, wadda ita ce makasudin zuwan mu ni da Mansur. Menene gaskiyar rashin lafiyar nan taka? Barista, ban fahimce ka ba. Ban gane me kake nufi ba. Wato ba zargi barista yake ba. Abinda barista yake so ya fahimta shine shin a sel ɗin mates ɗinka da kuke zaune a ciki akwai waɗanda suka ci zalinka ne ko su 'yan sandan su suka yi maka abin da bai dace ba. Saboda matsayinsa na barista sai ya san waɗannan abubuwan duka kafin a san wani hukunci zai iya ɗauka. Barista, babu wanda ya mana abu, ko babu wanda ya cutar da ni a cikin salin da nake. Balarabe, ka gaya musu mana, ko Allah zai sa su ɗauki wani mataki da ya dace a kanka. Ko ba haka ba, fure? Balarabe, daure ka gaya musu gaskiyan magana. Barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Wallahi inna, wannan magana na faɗa muku shine gaskiya. Babu wanda ya cutar da ni. To in ma ka ƙi faɗar gaskiya, ni na je in samu dokta ɗin. Shi ya bayyana komai ko? Haba mala, ka san halin Balarabe, idan da wani abu zai sanar da su. Tunda kaji ya ce babu ne baya ƙarya, ka san shi. Alhaji ai jiya ni kaɗai ina zo ne, sai tunaninka nake ta yi. Na ce kwana biyu baka lalibe ni ba, kuma katsam kawai sai na ji kiranka. Gamba kenan. Wato wasu lokutan ma har tunani na kake kenan. Ka san Hausawa suka ce ka gaishe da mai gaishe ka ko ba zai amsa ba. Wannan haka yake. Su ma sun yi gaskiya. Yanzu kuma wanne mai ƙarar kwanan ne ya jangwalo sama da kara bai sani ba. Gamba kenan. Yanzu kai shi kenan har abada mutum ba shi da wani mu'amala sai dai zancen mutuwa ko kisa a baka. A jikina. To ai halinka na sani baka da kyau. Gamba kenan. To in ni ban da kyau kai kuma ba. Duk tafiyar da ya ci. Hassan ne da Husaini tsakanin ni da kai. To yanzu dai ba wannan ba. Kaga wannan motar? Na ganta. Na baka ita kyauta.
Alhaji, mota sukutun, lallai yau babbar rana ce. Alhaji ina godiya. Allah ya ƙara arziki. Amin. Amma akwai sharadi guda ɗaya. Sharadi? Ka ji shashanci. Wai Gambo, yaushe kai lalacewar da zaka dinga bin ba'asi a tsakanin mu'amalar mu ne? Na fahimta. To wannan ba sabalan bace. Wata matsala ce take tattare da ni nake so na kawar da ita. A ciki kuma har da wannan mota. Wato matsalar ba ta bace ne kadai. Shi isa ban neme ka ba. Amma idan ta yi tsamari ko in ce in taɓa ƙarfi na zan neme ka dan ka sa hannunka a ciki. Babu komai Alhaji. In ta yi tsami za mu ci kuma ina nan ina jiran ka. Akwai sigara a hannunka? Ba a rasa nono a rigayi. Alhaji kenan. Shi dai har yanzu kana nan. Gamba kenan. Wow. Yanzu Alhaji wannan. Mutawa ta yi Alhaji. Alaikum salam. Baba Atile sani da aiki. Yawwa sannu. Jafar na zo nema Allah ya sa yana nan. Jafar bai shigo ba. Amma ki duba shi farfajiya. Ina jin yana can yana ba shukoki ruwa. Okay, to bari. Sai an jima. To ki gaida gida. Ya Jafar, ashe kana nan. Yanzu na je gurin baba ta ce min kana nan. Ikon Allah, wallahi ina nan. In ce ko lafiya? Abokinka ne baya jin daɗi, shi ne zo in faɗa maka kafin in tafi. Me ya same shi? Wallahi jiya mun je gurin shi ni da dakta, mun je an san belin shi a police station muna cikin magana da 'yan sanda sai gashi an zo an ce ba shi da lafiya har ya faɗi a sai. Subhanallahi. Yanzu yana ina Balaraban to? Yana can asibiti tun jiya an kwantar da shi. Kai, wannan rashin adalci da me kama? A ce mutum dole sai an kakaba masa laifin da bai san shi ba. Wallahi ba kama san abin tausayi ba. Sai ka je ka ga halin da yake ciki kuma saboda tsaban zalunci wai ba ma a bari a gansa. Sabida me? Saboda wai shi mai laifi ne wanda suke zarginsa da laifin kisa. Kai, wannan zalunci da me kama? Allah ya saka masa da gaggawa. Amin. Wanda ya aikata laifin nan babu wanda bai san shi ba. Kai ka san shi, ni ma na san shi. Babu wanda bai san shi ba. Ba Balarabe ne ya aikata wannan laifin ba. Mai laifin nan gashi nan yana rayuwarsa a cikinmu, yayin da Balarabe yana can yana wahala. Bai ji ba bai gani ba. Amma mun gaza komai a kai. Anya hakan yana nufin ba muna goyon bayan mai laifi ba ne? To idan ba ma goyon bayan mai laifi, me yasa muka kasa taɓuka komai? Tsoron me muke ji? Shin akwai wanda ya cancanta mu ji tsoro bayan Allah? Ka yi haƙuri Jafar, kar ka ce na zo har gidanku ina zagin ka. Haba Ramla, ai ko za a ce babu abin da muka yi wa Balarabe, ba za a ce ba ma goyon bayansa ba.
Wato, yalla bai, wani abin farin ciki ne sai same mu. Na me ba? Ina yaron da yake tsare a hannun jami'an tsaro? Wani yaro kenan? Yaron da kake ce min yana da alaka da Dr. Sambo? Okay, naji. Wanda ake kes ɗinsa shi da Khalifa? To shine kwatsam jiya aka kira ni ake sanar da ni kan cewa ya rasu. Ka bari dan Allah. Amma shine barista tuntuni ba ga yan ba sai yanzu? Magana ce bata zama janan ba, shi sa. Ban gane ba. Janan magana ita ce yaron bai mutu ba. Amma yana nan asibiti a kwance shajaran majaran cikin kulawar jami'an tsaro. Wani asibitin yake? Yana asibitin abokinka ko kuma in ce sirikinka. Sambo? Shi fa. Amma zan so a ce yaron ya mutu. Kaga da shi kenan komai ya zo min cikin sauki. Da wannan dan wannan wai an tura mutumin banza biko. Yanzu daga nan ina muka yi. Mu je ofis ina. To shikenan. Lafiya kuwa? Babu komai inna. Ba komai amma dan na ganka a cikin damuwa haka? Ina abokin nan na Balarabe. Shi ne ba shi da lafiya. Kuma ga lokacin shari'a yana karatuwa. Allah sarki. Yaushe za a shari'a tasu? Ba shi da gata. Bai san kowa ba. Talaka ne fituk irina. Shi yanzu babu yanda za a 'yan sandan su sake shi? Wallahi inna. Kalifan gidan nan shi ne ya bugi yarinyar nan ta mutu. Ba Balaraba ba. Kai, Jabar. Dakata. Kada in sake jin wannan magana a bakinka. To amma inna shi kenan muna ganin gaskiya sai mu juya mata baya? Jafar, kai yaro ne mai karancin shekaru. Amma inna, duk da karancin shekaru na, amma magana ta dai akan daidai take. Akan daidai kake, ba kai ƙarya ba, amma kuma ka sani, wata hagun ta fi wata daman. To amma shi kenan inna sai a yanke wa abokina hukuncin da bai aikata ba? Ƙaddara. Ƙaddara? Ƙaddara wadda muka haɗu da ni da ke da sauran jama'a muka rubuta masa? Wata rana za ka fahimci abin da nake so in fahimtar da kai akan gaskiyar da kake ƙoƙarin sai ka bayyana ta. Ka tashi ga abinci can ka je ka ɗauka ka ci. Abincin ba zai ci ba yanzu. Ka gayyace ni kuma gani na zo, amma ka yi shiru baka ce da ni komai ba. Dakta, abin da zan faɗa maka ne nake tunaninsa, saboda yana da nauyi. Ya kamata kasancewa wani abu na bari na zo wajen nan. Ka gaggauta faɗa min maganar da kake so ka faɗa. Wato wata bukata ce da ni. Nake so ka karɓe ta fuskar abota. To faɗe ta mana, idan da hali ai ba wani abu ne wanda zai gagara ba. Wato labari ya zo mun tashi ba. Yaron nan Balarabe yana kwance a asibitin ka ba shi da lafiya. Haka ne. Abin da nake so da kai, ina so ka taimaka mu. Ni da kai za mu amfana da wannan damar. Dama? Ban fahimci abin da kake nufi ba. Ina so daga wannan kwanciyar da yi, ya zama to bai tashi ba. Ma'ana a kashe shi, kuma ya nuna cewa ba kashe shi akai ba. Kwata-kwata ba mu samu mun zauna ba, kuma gashi har zaki tafi. Kuma gashi ina tafi zan daɗe ban dawo ba. Ban gane ba. Wani abun muka miki? A'a,
Ki faɗa min gaskiya. Bayan tafar da baki da ni bane ba, na ce miki babu komai kin iki yarda da magana ta. Ni fa yau kwata-kwata ban yarda da ke ba. Tun da kika zo gidan nan yau, yanayinki ya canza. Babu walwala a tattare da ke. Me ke faruwa ne? To shikenan. Kar na ƙure ki. Tunda na ga ba kya son ki gaya min abin da ke damun ki. Kuma ga shi ban da kashi. Ko in miki bukin mota ne? Kar ki damu. Hajiya ta riga ta bani kuɗi kafin in fito. Na gode sosai Aunty Farida. Alright. Shikenan. Gaida gida. Kyau Hajiya ina gaishe ta. A mafi yawan lokuta, tsoro yana da amfani domin yakan hana mu aikata wauta ko kuma ya hana mu aikata abin da ba zai amfane mu ba. Ka saurari wannan bawan Allah ya faɗa maka abin da yake da muradi. Kuma idan ka saurare shi, ka tabbatar ka yi amfani da abin da zai faɗa maka. Muradi na guda ɗaya ne, kuma kai ba za ka iya ba. Me zai hana ka sa hannu don ganin muradi na ya cika? Ina so a daren yau ka shiga da Gambo asibitinka a matsayin ma'aikaci na jinya. Ka bar masa sauran, tun da kai na ga ba za ka iya ba. Ni ba zan iya jagorantar ɗaukar ran wata halitta ba, in dai ba addini na ne ya sahale mini ba, bari a ce ɗaukar rai na ɗan adam. Ba za a haɗa baki da ni wajen saba wa Ubangiji na ba. Ba zan yi ba. Haba dakta, yaushe ka zama mutumin kirki ne? Duk irin abin da muka aikata a baya, sai wani ne zai gagare ka? Abin da na aikata a baya, Allahu Gafurur Rahim ne. Allah ya yafe mini. Ba zan iya kisan kai ba. Kai ma tafiyar za ka yi? Duk lokacin da ka ban aiki, ka ban ni na tsara komai da kaina, saboda ba na buƙatar abokin tarayya a cikin aikina. Gambo, a aikin da za ka min a daren yau, idan kun haɗu da dakta, ka haɗa da shi, ribar kafa ce. Ita kuma ribar kafa, ko ta mahaifiya ce, amfani ake yi da ita. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan cibiya ta mu ta Alhikima cibiya ce da al'umma suka santa sosai a ɓangaren ba da maganin gargajiya da kuma magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Mun shahara ɓangaren ba da magungunan sihiri,
sammu, matsalolin haihuwa da ma manya-manyan cututtuka da suke damun al'umma. Muna jaddada godiyarmu ga Allah maɗaukakin sarki. Allah ya sa albarka cikin magungunanmu. Allah ya ɗaga darajarmu a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Allah muna tawassuli da annabinka Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, shugaba kuma jagora, abin koyi a duniya, abin neman ceto a lahira. Allah albarkacin annabinka Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, Allah ka fitar da mu kunyar bayinka. Ya Allah muna roƙonka duk wanda ya yadda da mu, ya yi imani da mu, ya karɓi magani a hannunmu, Allah da kai muka dogara. Allah ka ba shi lafiya. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar jihar Niger cikin garin Mina. Ni da kaina shugaban cibiyar Alhikima zan zo cikin garin Mina a ranar 1 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki har zuwa ranar 15 ga watan 6 zan yi kwana 15 a cikin garin Mina. A nan ƙetaren gwari Mechanic Junction, tsohuwar phototic, ga duk wanda yake fama da larura ko jinya ya zo zan ba shi magani da izinin Allah. Yanda ake alfahari da mu a sauran jihohin Najeriya, da izinin Allah al'umman Mina, insha Allahu za ku ji daɗin magungunan mu kuma za ku yi alfahari da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah maɗaukacin sarki. Allah kai kake yanda ka so a kuma lokacin da ka so. Allah ka ɗaga darajar mu a ɓangaren ba da maganin gargajiya musamman a nan Najeriya. Allah muna godiya, Allah muna tawassuli da sunayenka mafiya kyawu. Allah ka ƙara sa albarka a hannunmu da maganinmu da al'amuranmu. Allah duk wanda muka taimaka da magani, Allah ka sa albarka ka ba shi lafiya. Muna ƙara gaisuwa da jinjina ga jagora kuma shugaba, abin koyi a duniya, abin neman ceto a lahira, annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Allah muna tawassuli da annabinka fiyayyen halitta. Allah ka ci gaba da sa albarka cikin maganinmu. Duk wanda zai karɓa, Allah ka sa albarka, domin kai kake ɗaura ciwo, kai kake yayewa cikin ikonka da ƙudurarka. Kana sa maganinmu ya zama sanadi ne. Allah muna ƙasƙantar da kai, ka ci gaba da sa maganinmu ya zama sanadin warakar al'umma. Farin cikinmu da alfaharinmu da kuma jin daɗinmu shine warakar al'umma idan suka yi amfani da maganinmu. A yau muna cika shekara 10 cik da fara ba da magungunan gargajiya da kuma magunguna na addinin musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Har yau ana jinmu, ana ganinmu, ana karɓar maganinmu, ana yi mana addu'a, ana mana fatan alkhairi. Ba iyawarmu ba ce, ba dabararmu ba ce, Allah yardarka ce. Cibiyarmu ta Alhikima ta shahara a ɓangarori da dama, musamman matsalolin ciwon sanyi, wanda a yanzu muka mai da hankali kwarai wajen neman maganinsa, domin yana ba da gudunmawa wajen taɓarɓarewar rayuwar iyali. Mun yi bincike mai tsayi, mun yi nazari mai tsayi, kuma Allah ya sa muka ci nasara muka samu wannan magani. Iyalinmu su ne rayuwarmu, iyalinmu su ne farin cikinmu. Amma cutar sanyi tana ba da gudunmawa kwarai wajen taɓarɓarewar zamantakewar cikin gida na iyali. Wannan ciwon sanyi idan ya haifar da wani rigimar a cikin gida, sai ka ce ma ko sihiri ne, ko jinni ne, ko rashin soyayya ne, ko gajiya aka yi da juna. Wallahi idan ka bincika za ka ga cutar sanyi ce ta shiga gidan, ta kama mai gidan, ta kama uwar gidan, sai take nema ta kawo farraƙo tsakaninsu. Kai mai gida, ta inda za ka gamsu da bayani na shine za ka ga mai gida ya ɗau tsawon sati 2, sati 3, kwana 5, kwana 10 ba ruwansa da iyalinsa, ba sha'awa.
ba kuzari, ba zai iya gamsar da iyalinsa ba, kwata-kwata wata ma'amala ta sunna baya bukata, kuma zai ci zai sha zai yi yawo in ka gan shi lafiya lau, amma matsalar tana ƙasa. Ciwon sanyi ya yi mai mummunan kamu, ya cire masa sha'awa gaba ɗaya, ya cire masa kuzari gaba ɗaya. Ta yaya za a zauna lafiya? Haka idan ka koma ɓangaren uwar gida, sai ka ga ciwon sanyi ya sa mai gida yana jin haushin iyalinsa. Dalili? Babu ni'ima, babu jin daɗin mu'amalar, babu biyan buƙatar. Hasali ma wata in ana mu'amalar ciwo take ji da zafi ba ta so a yi. Akwai matan da dama suna mu'amala da masu gidan ne don sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, ba don buƙatar tana biya ba ko ana jin daɗi. Wallahi ciwon sanyi ne ya shiga gidan yake nema ya raba zamantakewar. Ni Abdullahi Alhikima ina muku albishir, na tanadar muku maganin sanyin mara wanda da izinin Allah zai kawar da wannan matsalar. Domin kuwa itace ne na gargajiya muka sassaƙo shi na iyayenmu da kakanninmu, muka tace shi, muka ba wa hukumomin da suke kula da magani da abinci na ƙasa, suka duba suka yarda cewa wannan maganin namu ya yi, kuma mu ba wa al'umma su sha. Kuma al'umma da dama sun karɓar, sun sha, sun jaraba, sun warke, wanda ya sa muke gabatar muku da shi. Ina sanar da ku matsalar ciwon sanyi ba ta tsaya nan ba, tana haifar da illa mai yawa, rashin haihuwa. Za ka ga an yi aure shekara 1, 2, 3 ba haihuwa, har a fara tunanin ko asiri aka yi wa matar ta ƙi haihuwa, ko kuma shi namijin ne aka mai asiri ya ƙi haihuwa, ko kuma ba sa haihuwa. Amma inda za ka gwada ka je asibiti, mafi yawa za ka ji an ce ciwon infection ne a matan ko a mijin. Domin idan ya yi tsananin a miji, yana taɓa masa ƙwayoyin halitta, yana tsinkar masa da wannan ruwan halittar nahi ya zama baya zuwa da ƙwayoyin da zai haifar da ɗa, ko kuma ma baya yin yawan ma'amalar babu ita barantana a samu juna biyu. Idan ya yi tsanani wa mace, yana taɓa mahaifa, in abu ya shiga ciki ba zai rayu ba sai ya mutu. Ko in an zo al'ada a dinga yin ciwon mara, ana shan wahala, ko kuma al'ada ma ta dinga wasa, tana zuwa tana dawowa. Alamomin ciwon sanyi suna da yawa. Akwai zafin fitsari, akwai fitan farin ruwa, akwai kaikayin gaba, akwai ƙurajen gaba, akwai zafin jiki, akwai kuma a dinga jin wani abu yana yawo. Kai in na fara lissafa matsalolin da sanyi yake sawa, wani ma akwai cututtukan da ana tunanin sihiri ne, sanyi ne. Wani ma ana tunanin mayu ne, sanyi ne. Ka je asibiti ka faɗa a bincika, za a ce maka infection ne. Abin da zan sanar da ku, ana shan maganin sanyi na cibiyar Alhikima daga tsawon wata 1, wata 2, har ma akwai wanda muke haɗa musu na wata 3, musamman masu fama da matsalar nan ta rashin haihuwa. Kuma in dai aka jure aka sha, wallahi za mu fita kunya, domin mun gamsu da abin da za mu bayar. Mun kuma roƙi Allah ya sa wa abin da za mu bayar albarka. Kuma alhamdulillahi addu'ar da kuma kuke mana ta taimake mu. Cibiyar Alhikima ba ta tsaya nan ba. Idan kun tuntuɓe mu, muna da magunguna masu yawa akan cututtukan sanyi da kuma sauran larurori. Babban ofis ɗinmu yana birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1, kusa da bankin UBA da bankin Union. Haka al'ummar Abuja, muna nan a Jabi Park, bayan gidan man AA Rano, mutanen Abuja. Mutanen birnin Maiduguri, birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina jaddada godiya a gare ku. Ina miƙa gaisuwa da ban girma ga mai martaba Shehun Borno. Ka sa mana albarka kuma Allah ya amsa. To muna nan a cikin garin Maiduguri, a nan kan hanyar Damaturu kusa da airport, ko kuma a cikin garin Damaturu na jihar Yobe, inda muke a nan nayi nawa bypass titin Ali Marami kusa da kasuwar dare, ko a cikin garin Fataskum na jihar Yobe, inda muke layin Jujun Osi. Cibiyar mu ta Alhikima ta shahara, ta baza fiffikenta a Najeriya. Haka za a same mu a Adamawa cikin Jimeta, a nan Jambutu
bypass kusa da 'yan duram a Jimeta, ko kuma mutanen da suke Taraba muna nan cikin Jalingo a nan rafin sanyi daidai Aisha Plaza. Mutanen da suke birnin Kamaru za ku iya zuwa cikin garin Jimeta ko kuma cikin garin Jalingo. Haka mutanen Gombe, cibiyar mu ta Alhikima muna nan a cikin garin Gombe a nan kan hanyar biyu a nan Minno Plaza daidai jakshin na kasuwar katako. Cibiyar Alhikima idan ka zo cikin garin Jos muna nan a cikin garin Jos a nan katako jakshin Rabbunallahu Plaza. A garin Kaduna cikin jihar Kaduna muna nan a tudun wada kusa da ran abawun na kasuwar bacci daidai inda masu motar kawo suke yin lodi za ka ga gida an yi farin fenti an rubuta Alhikima. Ko kuma a birnin Zaria inda muke ban zazzau kusa da tsohuwar tasha a birnin Zaria. Haka cibiyar mu ta Alhikima muna da reshe a birnin Katsina ta duk ɗakin kara. Muna nan a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Mutanen Zamfara muna nan a Gusau unguwar Gwaza kusa da firamare sukul ta unguwar Gwaza. Ko mutanen Sokoto birnin Shehu na Shehu dan gaskiya aka san ku. Muna nan a Sokoto a Fakon Idi a Ƙofar Gabas, ko kuma a birnin Kebbi muna nan a Rafin Bara'u daidai kasuwar dare kusa da ofis ɗin ɗan bijilanti. Cibiyar mu ta Alhikima tana da reshe kuma a jihar Niger cikin garin Mina inda muke nan ƙetaren Gwari tsohuwar Phototic, ko kuma a cikin garin Nasarawa jihar Nasarawa cikin garin Lafiya. Muna nan a kan hanyar Makodi unguwar Tudun Ƙauri kusa da masallacin Juma'a. Wannan cibiya ta Alhikima tana miƙa gaisuwa ta musamman a gare ku al'ummar jamhuriyar Nijar. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara haɗa kan Najeriya da Nijar uwa ɗaya uba ɗaya. Addini ya haɗa mu, al'ada ta haɗa mu, al'umma ɗaya ne mu. Allah ya ƙara haɗa kan shugabanninmu. A jamhuriyar Nijar za a same mu a birnin Niamey unguwar Losagungu kusa da Estasiyon Babati, ko a babban birnin Maraɗi inda muke a layin Kampala saman benen tasu ukwamma, ko a birnin Zandar inda muke share zamna wajen gidan Alhaji Mamman Bezare, ko a birnin Tawa Lele birnin Adam. Muna nan a Sabon Gari bayan babbar tasha kusa da masu gasa kaji birnin Agadas na jamhuriyar Nijar. Muna nan likita DKO bayan ekol da kamanna turwa kusa da masallaci. Mutanen Agadas da wanda suke makwabtaka da Agadas za ku samu cibiyar Alhikima a nan. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da daman nan wajen ƙara sanar da mutanen Kano, Abuja, Lagos duka muna iya aika muku magani har gida. In ba za ku samu damar zuwa ofisoshinmu ba, ku kira waɗannan lambobin waya. A birnin Lagos kuma muna nan a Agege a Fala Road. Ni Abdullahi Alhikima ina roƙon addu'o'i a bakin ku masu albarka. Ku ci gaba da sa cibiyar Alhikima a addu'a. Allah ya ƙara wa magungunan mu albarka. Alhikima babbar cibiya tana yi wa al'umma barka da shan ruwa. Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na cibiyar Alhikima ya zo fatar sami shagulgulan sallah lafiya. Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na cibiyar Alhikima ya zo fatan zami shagulgulan sallah lafiya. Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na cibiyar Alhikima ya zo fatan zami shagulgulan sallah lafiya. Allah mai dare da rana mai safiya, kai ka halicci duniya mai wadaniya, kai ka sakan farin ciki cin haƙurusiya, babu abin da zai hana in maka godiya.
suturar kawa. Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniyar alhikima ya zo fatar same shi walwalar sallah lafiya. Sakon cibiya ta alhikima gashi na, domin godiya ga dubban jama'a tana. Riba ita ke sakawa a yi zaunana, wannan cibiya ashe kun ga silar tana. Abdullahi bin Haruna na ce gashi na, zaki je ka lafiya baka da damuwa. Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniyar alhikima ya zo fatar same shi walwalar sallah lafiya. Sabuwar lunguna tana yi mana taimako, gurin mara lafiya da iyaye fako. Al'umma a cibiyar nan suka sammako, mu ne gafa yanzu sai da yau su sarrafo. Duk faɗin arewa sun ko nasarar da ko, an karɓa ana yaba mana ana rawa. Al'ummar ƙasa arewa da Nijar gida, sako ne na jiniyar alhikima ya zo fatar same shi walwalar sallah lafiya. Labari zan baku akan wayata. Lafiya me ke faruwa? Wallahi malam wayata na manta a dan sau. A garin yaya? Ba ni wayata. Fim ɗin wayata. Shararren fim ɗin ku wanda kuka daɗe kuna jira mai suna wayata. Me ya faru? Wayata na bari a cikin adaidaita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƙarya ne. Zai rinka zuwa muku a duk ranar Asabar. Zai fara zuwa ne 2 ga watan 3, 2024 insha Allah Rabbi da misalin karfe 9 na dare. Baby, kun tafi ne? Wallahi ga yanzu nan dai za mu ɗau hanya. Baby ka kula min da kanka don Allah. Gaskiya za mu ɗau hanya amma ba hanyar more rayuwa. Wayata kenan idan Allah ya kai mu da misalin karfe 9 na dare za mu rinka kawo muku shi a duk ranar Asabar. A YouTube channel ɗinmu mai suna Aishatul Humaira TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Insha Allah Rabbi bayan shi akwai fina-finai masu dama da za mu ci gaba da kawo muku akan shi. Wayata.